ta sama kai kusa mini sauti na wake shakiki na rara ina maka wakata ya kyauta ka amsa ta na baka ka kunna ta in ka ji kasidata sai ka mini yar kyauta dan Adamu zaki ne dan Hajiya mama ai dole na duka ma na juya na sarama dan ku kayi batunta ma rarara Allah saka ma shugaban mawakan Hausa na duk kasa babu raina ma to Ahmad naka ne dan matiyani na zo ma da baitinka na Zainabu jigona na Sadiya tsanina ga na ummi amana na ka zan yi wa baitina mai gidan su Usaini cuk mai raba mana mera mai gidan su Aminu mai gidan su Shatima mai gidan su Buhari rara Buhari mai gidan Abdullahi rara Allah bar mana Dauda ta sama daukaka daga Allah ga uban su Khalifa da mama bai kama da mazolo ba sarkin mawakan Hausa na yanzu mai fushin haka soko ne rara mai gidan mu uban gayya sarki na masanin alƙibla na shi yayi dare kuma yayi rana shi ne ya bani fahimta na to karanin ka salati gun Muhammadu da hauban nana alihin sa kasa da sahabbai sun rike shi da himma ne rara mai gidan mu uban gayya mata karinsa ba mai budan taimakon wani kun san bai kamata ya boye ba daukaka daga Allah ban ga abin da zai sa adawa ba to na gaya muku rara kullum taimakon sana Allah ne rara mai gidan mu uban gayya ku daina adawa yan jira da karku kure kanku yanzu na gaba ya gaba rarara tun a bara ya tsere ku shugaba na mawakan Hausa a zahiri shi ya goya ku mai musun haka ya ci amana ni na ce muku soko ne rara mai gidan mu uban gayya mawaka kai halin kana kirki ne sannan Alhaji Dauda rara mai gidan mu shakiki ne na ce gani nan bali nan ba su iya kadan kai makarbo ne Dauda uban Dauda baban su Bahar baban Khalifa ne rara mai gidan mu uban gayya su gane ba ba tukwici na lura sun nuna ma ba su gode ba wai kai suke zagi suna daukar kamar ba mu gane ba mai tumbi da mai naman ke a su kunga yan cika tere ne rara mai gidan mu uban gayya Allahu ya kare ka ya kara basira da lafiya da kai da iyalinka duk ziyar makiyanka ko da ba